Wannan saƙo ne daga Alƙur'ani mai girma. Ko ka taɓa tunanin cewa akwai annabawa da manzannin da Allah ya aiko, waɗanda babu wanda ya san labarinsu? Amma Allah ya san su. A Suratun Nisa, Sura ta 4, aya ta 164, bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci labarin Annabi Nuhu alaihi salam da annabawan da suka zo a bayansa, sai ya faɗa wa manzansa cewa, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk. Waɗansu manzannin mun baka labarin su tun da farko, waɗansu manzannin kuwa ba mu baka labarin su ba. Babu abin da zai ƙari Annabi Nuhu alaihi salam dan kawai mun san shi, kamar yadda babu abin da zai tauye mizanin annabawan da Allah bai labarta mana su ba dan kawai mun jahilce su. A zamanin Halifa Harun Rashid, akwai majahidai 20,000 waɗanda ba sa rubuta sunayensu a rijista kuma ba sa karɓar albashinsu. Ba don komi ba, sai don suna gudun kar wani ya san su, sai Allah shi kaɗai. Hakanan, As-Sa'ib ɗan Al-Aqra ya faɗa wa Sayyidina Umar ɗan Khattab labarin waɗanda suka yi shahada a yaƙin Nahawand. Sai ya lissafto sunayen waɗansu fitattu da mashahuran mutane a cikinsu. Sannan ya ce, kuma a cikinsu akwai waɗansu gama garin mutane waɗanda ba fitattu ba ne, don haka Amirul Mu'minina bai san su ba. Sai Sayyidina Umar ya fashe da kuka ya ce, babu abin da zai cutar da su don kawai Umar bai san su ba, domin Allah ya san su. Kada ka damu don mutane ba san matsayinka ba, ko kuma ba san ko kai wane ne ba, domin Allah ya san ka. Allah ya san ka ita ce darajar da tafi kowace daraja.